Shin ko kun san cewa ba a kashe wuta da wuta? Wannan gaskiya ne. Kai dan Najeriya ne ko Nijar? Wannan bidiyon ya shafe ka. Kan me kake magana? Akan muhimmancin haɗin kai. Tunani mai kyau. Yau na zaɓi in yi magana akan wasu daga cikin 'yan Najeriya da kuma 'yan Nijar. Wannan zaɓin yayi daidai. Ina fatan za a taya ni yaɗawa. Na maka alƙawari. Ina fatan kuma za a ji wannan kira. Na tabbata. Yau wato dan zauna. Ke ma zauna. To ina so zan yi wata tambaya. Shikenan. Shin kai zaka iya faɗa mana ya muke da 'yan Nijar? Shin wasu daga cikin su? Ai ga baki ɗaya su ma. Shin idan haka ne ya kamata mu zage junanmu? Shin me yasa shi mai zagin yake zagi? Babu ruwan shi da dangantaka. Shin a rayuwarka kana wani kokari na ganin ƙasarka ta ci gaba? Ko sai idan lokacin zagi yayi zaka fito ka nuna kishinka? Wani irin kishi ne wani? Shin muna ganin zagin juna shine kishin ƙasa? Shin zagi zai hana ƙasa ci gaba ne? Da zagi yana hana ci gaban ƙasa da yanzu babu ƙasar Amerika a doron duniya. Shin shi rashin rama zagi yakan cutar da ƙasa ne? Ya kamata mu sani ba a gyaran kuskure da kuskure. Wannan gaske ne. Abin duk da zaman lafiya bai bayar ba da mutunci. Rashin zama lafiya da rashin mutunci ba zai bayar ba. Shin a tsakanin ƙasashenmu mun taɓa jin malamanmu suna rigima? Shin mun taɓa jin 'yan siyasarmu suna rigima? Shin mun taɓa jin 'yan kasuwarmu suna rigima? Shin sai mu ne talakawa za mu zo TikTok mu zama mahaukata? Shin kai me yasa ka buɗe baki ka zage waccan ƙasar? Wallahi su fitar baki. Kai me yasa kai ma ka buɗe baki ka zage waccan ƙasar? Na yi kuskure. To wannan shine ake kira kishin ƙasa? Shin mai irin wannan halin kishi yake yi kuwa? Ai mahaukaci ne. Idan turawa sun raba mu a ƙasa, mu sani Annabi Muhammadu ya haɗa mu a musulunci. Shin ya kamata mu yi rayuwa irin haka? Mu za mu iya dakatar da wannan matsalar da kanmu. Ga mutum ya za ku dakatar da shi. Shin ka taɓa ganin waɗannan abubuwan a Facebook? Ina. Shin ka taɓa gani a Instagram? Shin ka taɓa gani a YouTube? Shin me yasa sai a TikTok? Shi kenan ka aje ai zumunci. Ya muka To iya. yanzu mun gane duka mai kuskure. Me ya kamata mu yi? Gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Haka ne. Najeriya da Nijar mu ɗauka tamkar ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya. Gaskiya ne. Ya Allah ka haɗa mu da alkhairanka a cikin wannan sabuwar shekarar.